Alhamdulillah, alhamdulillah. Domin sanin su waye azzaluman ƙasarmu, kar ka wuce wannan bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma na ƙasar Nijar barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Waɗanda suke zaluntar ƙasarmu, waɗanda suke yaudarar mu, waɗanda suke son su kawo mana ta'addanci da fitina a ƙasarmu Nijar, domin sanin su wannan bidiyo naka ne. Wannan bawan Allah kowa ya san shi, ba baƙo huska bace ba, huska ce wadda kowa da kowa ya santa da ɗan Nijar da wanda ma ba ɗan Nijar ba. To wannan bawan Allah ko mu ce Idris Madaki ya fito ya tona wa dukkan azzalumai waɗanda suke neman ƙasarmu da fitina asiri, ya tona masa asiri domin sanin wannan abubuwa, domin jin wannan bayani gaba ɗaya. Ka tsaya ka saurari wannan bidiyo kar ka wuce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana iya gabatar da kanka a takaice? To da farko dai sunana Idrisa Yakuba Kurma, wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni dan Nijar ne, dan jihar Doso. An haife ni ranar 1 da watan 1 shekara ta 1987. A can baya dai ni mutum ne wanda ke ɗauka kwangiloli abin da danganci haraka ta gini, kuma tsohon kakakin ƙungiyar FPL Front Patriotic de Liberation. Na yi aure, ina da yara. Menene dalilin da ya baka kuzarin shiga wannan kungiya ta tawaye wadda ake cema Front Patriotic de Liberation FPL a shekara ta 2022? To dalilin shiga ta wannan kungiya dai tun kusan shekara ta 2019. A wannan lokaci ina cikin wani group wanda aka ce ma Debu Niger Debu. Wannan group din a wannan lokaci Madam Fad ita ce coordinatrice, sa'annan Kausan Maiga shine mataimakinta. To muna cikin wannan group din ne sai shi Mahmud Sala ya tuntube ni ta hanyar Facebook, ta hanyar Messenger. Sai ya ce min shine Mahmud Sala, shugaban kungiyar Union des Forces Patriotiques pour la Refondation wadda aka ce ma EFPR a wannan lokacin. Sai ya ce min yana son ne in kama mai. To bayan haka ne sai na ga na samu wata hanya wadda zan ci gaba da adawa da ita wannan gwamnati ta wadda an ka hambarai ta Bazoum Muhammad. To sai shekara ta 2022 a wannan lokaci ne sai na shiga ita cikin wannan kungiya wadda aka ce ma Union des Forces Patriotiques pour la Refondation. Da ni shiga cikin wannan kungiya sai shi Mahmud Sala ya ce min to yanzu ya kamata in nemo ƴan Nijar da ke kasashen waje don su tallafa muna su kama mana. To duk da haka dai ni ina cikin kungiyar nan ta Debu Niger Debu, ban fita ba a wannan lokaci, tunda ita ma kungiya ce wadda ke adawa da gwamnati ta Bazoum wadda an ka hambara. To muna cikin neman wannan taimako ne sai aka zo aka samu yarjejeniyar aje makami tsakaninmu da ita wannan gwamnati ta Bazoum da an ka hambara. Aka samu yarjejeniyar aje makami. To an samu yarjejeniyar aje makami ne a wannan lokaci sai ranar 26 da watan Yuli shekara ta 2023 sai an ka hambarar da wannan gwamnati ta shi Bazoum Muhammad. To daga nan ne duka sai abubuwan suka sauya. To waɗanne dalilai ne na karan kanka wayanda suka baka kuzarin shiga shi wannan kungiya na tawaye na FPL Front Patriotic de Liberation? To dalilai na karan kaina da suka sani shiga ita wannan kungiya ta FPL wadda ake cewa Front Patriotic de Liberation su ne, na farko dai siyasa ce ta sani, kuma na biyu lokacin nan ina baka adawa da ita gwamnati wadda an ka hambarar ta Bazoum Muhammad. To wannan ne sai na ga aiwagga wata hanya ce wadda za ta bani dama in ci gaba da gwagwarmayar da nake yi. To ko za ka iya gaya mana shiga-shigan mambobi na Front Patriotic de Liberation FPL wayanda kai aiki tare da su? To su shiga-shigan mambobi waɗanda muke tare, na farko dai akwai shi kanshi Mahmud Sala wanda shine shugaban wannan kungiya. Sa'annan akwai wanda aka ce Mabusa da Ben Ali da ke canza na wata ƙasa makwabciya wanda shine sakatare na wannan kungiya. Sa'annan akwai ni Idrisa Madaki wanda ni ne kakaki na wannan kungiya da sauran mambobi. Kana iya mana zan magana akan harin da aka kai ma tawagar mahaƙan zinari na Cirbakatan? To shi abin da danganci wannan hari da aka kai mahaƙan zinari na Cirbakatan, an kai wannan hari ne tsakanin Agadez
da Tebar Katar. Kuma wanda ya jagoranci wannan harin shine Musa Kwanai. Bayan shi akwai sojojin haya da an ka ɗauko, sannan kuma akwai sojojinmu da ke tare da shi. Amma cikin sojojin nan namu akwai waɗanda halin yanzu sun tuba sun dawo. Kaga kamar akwai irin Muhammad Tubu wanda shi ya tuba ya dawo. Akwai Sidi shi ma ya tuba ya dawo. Akwai Umar shi ma ya tuba ya dawo. Sannan akwai Tanja waɗanda ba su tuba ba kenan. Sannan akwai Ali Garajist. Sannan akwai Ali Chennai. Sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad Pullo shi ma ya rasu. Sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad. Sannan akwai Kabiru. Su ne suka tare da shi suka kai wannan harin. Kuma bayan sun kai wannan harin sun samu jinnariya mai ɗumbin yawa wadda sun ka zo da ita. To menene za ka ce mana dangance kuma da hari wanda aka kai a Sigidim? To shi hari wanda an ka kai da Sigidim kuma waɗanda suka jagorance wannan harin shi ko. Na farko akwai Mahmud Sala, sannan akwai Musa Kwanai, sannan akwai sojojin haya na wasu ƙasashe guda biyu wanda makwabta ne da ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai sojojinmu irin akwai Mustapha, akwai Muhammad Fullo da ya rasu, akwai Adam da sauran dai sojojinmu da ke tare da su. To kuma shi wannan hari an shirya shi ne ashe a kai ma Bilma dan ba Sigidim ne aka tashi da farko ba. Sai da suka yi kusan garin Bilma ne sai aka samu rashin jituwa tsakanin su. Wasu su ce ayi, wasu suka ƙi gaita aikuwa. To a lokacin nan ne shi Mahmudu Sala sai ya ɗauki cewa to yanzu zai tafi ya kai ma Sigidim wannan hari. To bayan sun tai Sigidim sun kai wannan harin sai sun ka ɗauko mota da kartusai masu yawa da bindigogi da sauran kayayyaki da duka suka kwashe suka zo da su. To me za ka ce mana kuma dangance da harin da aka kai ma bututun mai shi kuma? Shi kuma hari wanda an ka kai ma shi ko bututun mai shi kuma wannan shi Musa Kwanai shi ne jagoranci kan wannan hari tare da Mustapha da Adam da wani kanin shi da suke cikin mota suka je suka yi gina suka sa bamabamai guda biyu suka hoshe wannan bututun saboda shi dama wannan hari an shirya shi ne kawai don aje a hoshe bututun mai. To a ƙarshe dangance da ɗaukar prefe na Bilma da aka yi, wannan ƙungiya ta ku ta Front Patriotic de Liberation ita ce ta yi wannan aiki? To abin da danganci shi ku ɗaukar prefe na Bilma ba ƙungiyar mu bace wadda aka ce ma FPL Front Patriotic de Liberation ta yi wannan aiki. Ƙungiyar da ta yi wannan aiki ita ta ake ce ma FPG Front Patriotic pour la Justice wanda ke gaban wannan ƙungiya kuma ana ce mai Muhammad Ture shine ya yi wannan aiki na ɗaukar prefe na Bilma. Amma kafin nan dai ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdurrahman Chani sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su sai NSP gaba ɗaya ina mai neman gafara su da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafara su da su yahe min biskan kuskuren da ni. Za ka iya ba mu ƙarin bayani akan sansaninku na Front Patriotic de Liberation FPL da kuma hanyoyin da kuke samun kayan aiki? To shi abin da ya danganci sansani namu na FPL Front Patriotic de Liberation ba mu da sansani ga dangadan kuma muna cikin wata ƙasa ne da take da makwabtaka da ƙasar mu ta Niger. Sansanin namu guda ne wanda kullum shine muke dan gurgusawa mu gurgusa na mu zauna mu gurgusa na mu zauna. To abin da danganci kuma taimako mun samu taimakon mu na farko ne da su ya fito daga wajen bangaren shi shugaban kasa wanda an ka hambare tsohon shugaban kasa Bazoum. Mun samu taimakon mu na farko ne daga iyalin shi wanda aka ce ma Wuldu Suleiman. To kuma lokacin nan su ko da yake duk haɗe ne suke da shi Busa da Ben Ali wanda ke kasa makwabciya a zaune wanda shine sakatare na wannan kungiya. To tun wannan lokaci ne sai ya ce ma Muhammad to yanzu za su kamawa don mu kawo cikas cikin tahiyar al'amarin waɗanda sojoji na sai NSP mu ɓata tahiyar tasu. Har cikin wannan lokaci ne kuma sai nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da iyaka da ita ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama muna. Sai wannan kwamanda ya yi alƙawalin za su ba mu mota 200 kuma zai sa wasu sojoji su kai mu sai sun kai mu bakin iyaka. To bayan wasu watanni hakan ga sai shi Busa da ya ƙara kiran Mahmud ya ce mai to wannan kwamanda da ya alƙawalin kama muna da mota 200 yanzu sun fita daga mota 200 sun dawo mota 50. To ka faɗi wasu alaƙoƙi da gare ku a cikin yanki na Afirka. Ko za ka iya mana ƙarin bayani a bisa wayannan alaƙoƙin da ke gare ku? Ƙungiyarmu ta FPL Front Patriotic de Liberation muna da alaƙoƙi masu muhimmanci daga ciki akwai ma shugaban ne masu faɗa a shi
a cikin yankin. Kana iya zana mana su wa'annan alaƙoƙin naku? To na farko dai akwai shi ɗanɗan shugaban ƙasa wanda an ka hambare cewa da Salim Bazoum kenan da ke wata ƙasa ta waje da zama, wanda shi ma ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama mana. To a wannan lokaci ne kuma sai sun ka hidda kuɗi wanda sun ka kai wajen dinar wajen 300,000, wanda za a iya kiyasin yanzu dai za su iya kamawa wajen biliyon 40 hakan ga, sai ya ba Musa Kwanai. Bayan shi Musa Kwanai a wannan lokaci ya haita daga cikin kungiyar mu ta FPL Front Patriotique de Liberation, ya ji ya kirkira tashi kungiya. To da ya ba shi waɗannan kuɗi sai suka nemi da cewa ya ta yi shirfa ya kai hari, da sunan kuma in ya kai wannan harin ya kamo magajin gari na shirfa ne. To bayan watan da ya huce sai ya ƙara shi ɗanɗan dai shugaban ƙasa da an ka hambare cewa da Salim Bazoum ya ƙara kiran Mahmud Sala, ya ce mai ka je wata ƙasa da muke da makwabtaka da ita, ƙasar mu Nijar take da makwabtaka da ita har yau, ya je za su ba shi makamai da motoci. To bayan wannan hari da an kai shirfa shekara ta 2024 sai akwai wata ƙasa kuma wadda ita ma ƙasar mu ta Nijar tana da makwabtaka da ita. Sai wannan shugaban ƙasar shi ya kira Mahmudu Sala ya ce zo wajen shi. Da Mahmudu Sala ya je wajen shi sai ya ce ya ɗauka mai alƙawarin zai kama ma ƙungiyar mu ta FPL Front Patriotique de Liberation, ya ce zai ba da mota 20, sa'an nan kuma zai ba da soja 1,500, ya ce kuma zai ba da duk kayan aiki waɗanda ake bukata, sa'an nan kuma ya ce zai haɗa mu da wani babban soja na wata ƙasa ita ma da muke da iyaka da ita da za su kama mana. Sannan kuma sai ya ba da kuɗi zunzurutu waɗanda kusan miliyan 40 na sefa, ya ce waɗanga kashe da su ku yi harkokin ƙungiyar ku, abin da ya danganci abinci da duk dai harkoki na ƙungiya. Ya ce amma yana son al'amarin nan na ƙungiya ya kasance ana yin cikin sirri da cikin tsari, ka a raida wani abu na ƙungiya ya hita waje. Daga baya kuma sai ya ce mai ko da ita gwamnati ta Nijar ta nemi ku shirya da ita, kakkarai da ka shirya, kakkarai da ka je Nijar, ni zan kama ma kuma zan kare ka. Haka ya gaya mai da wani lokaci. To bayan haka kuma wani bangare akwai wata ƙasa ita ma wadda muke da iyaka da ita. To ita ko wannan lokaci wannan ƙasar, shugaban wannan ƙasar sai ya turo ta maimai na cewa yana buƙatar a bashi sunayen mambobi na ƙungiyarmu na FPL Front Patriotique de Liberation. To a wannan lokaci sai an ka rubuta sunaye an ka tura mai. Na farko dai akwai sunan shi Mahmudu Sala shugaban kungiya, sa'an nan akwai Busa da Ben Ali da ke zamne wata ƙasa makwabciya shine sakataren wannan kungiya, sa'an nan akwai sunana Idrisa Madaki kakakin wannan kungiya da sauran mambobi. Amma shi wannan shugaban ƙasa na ƙasa wannan makwabciya da Niger shi baya cikin rikicin da ke tsakaninmu da ita gwamnati ta Niger, amma ayyukanmu suna yi mishi daɗi a wannan lokacin haka gai, don har cewa ya yi zai taimaka mana da kuɗi wanda suka kai miliyar guda zuwa miliyar 2, inda waɗannan kuɗin za su biyo ne ta hannun Taku Bakwai, wanda shi kuma Taku Bakwai deja ya kirai Busa da Ben Ali da ke zamne ita ƙasa makwabciya ya yi mai bayanin waɗannan kuɗin. To kana iya mana zancen wasu mutane da ka zana da ka ambata ka ce wannan su kuna da alaƙa da su kuma su ne wakilanku na Front Patriotique de Liberation FPL a ƙasashen duniya. To wakilanmu na FPL Front Patriotique de Liberation da ke ƙasashen waje, kaga na farko dai akwai wanda aka ce Malol Arami wanda ke ƙasar Germany da zama, wanda shine wakilinmu na ƙasashen tarayyar Turai, wanda wani lokaci ma akwai zance na kuɗi shine ake ba yana turowa. Sannan akwai Dr. Maina wadda ke ƙasar Horanshi ita ma da zama, wanda ita tana da halaƙa ma da ministry na harkokin waje na ƙasar Horanshi. Sannan akwai Musa Mummuni wanda shine wakilinmu abin da danganci shi can yankin Amerika. Amma ita Niger sai dai mutane masu kiran mu su nuna suna goyon bayan mu, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa da sauransu biskan ayyukan da muke yi. To wani irin bayani ne za ka yi mana akan
alaƙar da ke tsakaninku da sauran wasu ƙungiyoyi na tawaye kamar su Force Armée Libre, FAL da kuma Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger MJRN. To, halakokin da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na tawaye dai na farko ita FAL wadda aka ce ma Force d'Armée Libre wadda Risa Agbula shine shugabanta. Muna da yarjejeniya ta musanyar sojoji tsakaninmu. Sannan ita man waccan guda ƙungiyar Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger wadda aka ce ma MJRN ita ku wannan Adam Ceke shine ke jagorancin wannan ƙungiya. Sa'annan akwai Mouvement d'Armée de la Défense du Peuple wadda aka ce ma MADP ita ko ga tafi al'abidin wannan shine shugabanta. Sa'annan akwai Cadre Stratégie Permanent wadda aka ce ma CSP na Azawad wadda wani lokaci ma shi Mahmudu Sala ya ba da babamai wanda suka kai guda 20 aka tura musu. Sa'annan muna da halaka da buzaye na Ifogas da ke kasar Mali. To bayan haka kuna da kaman wasu hanyoyi wanda kuke samun tallafi na ɓangaren kuɗaɗe ko kuma kayan aiki? To wata hanya kuma da gare mu wadda muke samun kuɗaɗe, akwai wata babbar ƙasa wadda tana cikin ƙasashe na duniya mai faɗa a shi, wanda wani lokaci da sun ka tuntuɓe mu wannan tuntuɓar ta fito min ne daga wajen Abdulkadiri wanda aka ce ma mai dalili, wanda sun kai mana alƙawalin za su ba mu miliyoyi na dolar. Amma sun ka ce su za su ba mu waɗannan kuɗi ne da sunan duk abin da ya danganci tattalin arzikinsu da wurarensu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, duk abin da zai shafa su kan mu taɓa. Amma abin da ke tsakaninmu da gwamnatin mu wannan kuma su bai shahe su ba. To wannan lokaci ni kuma sai ni kai ma Mahmudu Sala magana, to da yake su ita wannan ƙasar mai faɗa a cikin duniya akwai ƴan ƙasar da ke cikin ƙasar mu, sai Mahmudu Sala ya fara zantawa da su. Bayan ya fara zantawa da su sai wani lokaci ya ce min to yanzu za a tura ita Dr. Maina da ke can kasar Horanshi da zama, za ta na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗin. Kuma in bata tai ba za a tura wani ya je cikin wannan ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓo waɗannan kuɗaɗen.